Assistant Commissioner yan sanda ya zo. Abba Kyari dodon tsagera gashi a fili. Yara Assistant Commissioner yan sanda ya Abba Kyari muna gaida ka. ACP gagare gayya aikin gaba kamar yaro. Assistant Commissioner yan sanda ya Abba Kyari muna gaida ka. ACP gagare gayya aikin gaba kamar yaro. Assistant Commissioner yan sanda Abba Kyari muna gaida ka. ACP shekara mai gayya aikin gaba kamar yaro. Assistant Commissioner yan sanda ya Abba Kyari muna gaida ka. ACP gagare gayya aikin gaba kamar yaro. Salam da sallama a takaice wa alaika mai buga zance ya shigo da tambarin dan baba. Mu gaida baba baban baba shiga a lafiya mai gayya mai rundunar tsaro dan manya. Lalle rikonka ba karami ba ko ba san idan ya daure domin rikonka ba da raho ba. Awar take madauka zafi kai baba gaida mai talakawa. A gaida margan dutse baban mu mai hagun mai dama. Kai Abba Kyari ya zama jeji lalle ya shigar sa ba da ragowa. Kai tambari a ce ka sama wuta kun kai lafiya mai girma. A lafiyar ka baban kowa mai rundunar tsaro an barma. Idan da ko kasar nan lalle tsaro ya samu sai mu ji daɗi. ACP Abba Kyari a gaishe da baba goshin jirgi. Ko wankaya a rado ko an cika ka Abba Kyari ka wuce da Assistant Commissioner yan sanda ya Abba Kyari mana gaida ka. ACP gagare gayya aikin gaba kamar yaro ba. Aikin gaba kamar yaro ba sannan ba zai kamar manya ba. Aikin gaba kamar manya ba sannan ba zai kamar yara ba. Dan taimako ka sa a gaban ka kai baka dauki san banza ba. Da karamin mukami ka fara yanzu gashi har ka girma. Sunan ka ya ga awarta ya zaga duniya ba wai ba. Ni inda na zauna sai na ji an kiraye ka mai alfarma. ACP baban kowa shiga ka lafiya mai dama. Mai rugugin wuta dan baiwa a gaida masu kayan yaki. Mai albaroshi mai alakuki masu sulke kayan yaki. Mai rundunar tsaro gaishe ta kai Abba Kyari wa gari. Assistant Commissioner yan sanda ya Abba Kyari muna gaida ka. ACP gagare gayya aikin gaba kamar yaro ba. Kai ku tsaya da dan zance baki na da yanzu zan furtawa. Bako na ce da dan tarihi da iya zazzo ba zan tsarowa. Akan ke gudu sa gudu baban mu wanda bai gudun talakawa. Kura awar take wannan karfe a barka ba ko ba so ba. Assistant Commissioner Abba Kyari gaishe da mai alfarma. An haifa Abba Kyari a gantu ba lokala gama mai talakawa. Da yi primary sa har da secondary cikin biyan talakawa. Makarantar established school Maiduguri mana nan sannan ya yi BSc University Maiduguri wannan ma. Bayan ya yi NYSC sai ya yi Nigerian Police Force da ke wajen lake a jihar Kano nan ma suna yaban hali na. Bayan ya yi pass out sai aka tura shi Adama a can ma domin ya yi assignment superintendent of police mai girma. Wato ASP kenan a nan ya fara aikin kenan. Bayan ya yi fama da yan bashi yana kashe su bai hutu ba. Har ya kama wani shahararren dan fashin da ban manta ba. Wanda ya gagari sojojin kasar gadan ta'adda ba garami ba. Kuma ya gagari manyan yan sandar kasar da ban manta ba. Wanda yake da suna inda ba zai wai in rufe suna ba. Sakamakon aikin da yake yi sai aka mayar da shi can Lagos. A can ma fa ya zama zaki wanda karo da shi sai wawa. A can ma fa ya kama yan fashi da dama ba zan manta ba. Kuma a can garin Lagos ya kama rundunar fashi ba wai ba. Akwai wani shahararren dan fashi da shi da yara ne ma. Wanda akalla ya yi kisan mutane 150 duba. Sannan ya kashe yan sanda su 50 ba zan manta ba. Wannan dan fashin suna ne Abiyodun ban manta ba. Abiyodun gwado-gwado na san sunan ba ku manta nan ba. Sannan kuma ya kwato manya-manyan makamai ba kuma wai ba. Da maƙudan kudade kai sifin mu ya cika banki. Ya sifin mu Abba Kyari zakin duniya a kai da sadauki. Da zuwan baba Abba Kyari Kaduna nan ma fa ya zuba gyara. Abuja ya zamo mai tarwatsarin dinar dukkanin yan banza. Ma'ana ki dina fasu ko kuwa yan fashe ko barayi nan ma. Kuma ya kwato
mutane da dama agun su ban manta ba waɗanda an kai garkuwa da su wallahi bai rage komai ba kuma ya kwato garken shanun fulani ba zan manta ba waɗanda an kasace musu a can riga bai rage komai ba haka yasa fulani ke yin alfahari da zakin fama fulani suna yin alfahari da abaka da ban manta ba a da kutuna hanya ta Kaduna da Abuja ta zama dodo amma zuwansa ba kyare a yanzu duka mun zamo yan gata ya tarwatsa sai ya kore su har ya zama muna bi mu ma idan ana batun hanyar birnin Gwara ko ina yin domin anan ake cin kayyar dan adam kamar sakai na rakaya baba kyare ya kore su ne ya gama da su ba idan ko na koma fannin kidina fasfa bai shiru ba masu garkuwa da mutane sai an biya su ba waiwai ba ya kama wanda jigon kidina ba zan manta ba mai suna Evans a kwatance na san bakwai karan suna ba kuma ya kwato biliyoyin kuɗi a hannunsa ba waiwai ba da manyan bindigogi wallahi bai zamo garami ba ba kyare mu dai muna yin alfahari zuwan kasa dauki baba kyare mu ba muna yin alfahari zaman kasa dauki baba kyare mu ba muna yin alfahari zaman kasa dauki musamman manyan Kaduna gare ka duk suna ta goyon baya har ma da manyan Abuja gare ka duk suna ta goyon baya Kaduna nan suna sun dauka assistant commissioner da Abubakar Rabancan suna sun dauka assistant commissioner da Abubakar Kagana ko suna sun dauka assistant commissioner da Abubakar Jaba suna yayinka assistant commissioner da Abubakar Kaciya suna gaishe ka assistant commissioner da Abubakar Zangon Katab suna ma barka assistant commissioner da Abubakar na Cikun suna gaishe ka assistant commissioner da Abubakar na jama'a a yau sun furta assistant commissioner da Abubakar na Zariyan muna gaishe ka assistant commissioner da Abubakar na Kajuru muna gaida ka assistant commissioner da Abubakar na Gwagwala da sun gaishe ka assistant commissioner da Abubakar na area wan sun gaishe ka assistant commissioner da Abubakar na Maitama suna yayin ka assistant commissioner da Abubakar na Gwarin fa suna gaishe ka assistant commissioner da Abubakar na Asokom suna gaida ka assistant commissioner da Abubakar masu gidan ka su dan gaida assistant commissioner da Abubakar kuma aiji na gaishe ka assistant commissioner da Abubakar MD Abubakar sannan ka assistant commissioner da Abubakar ya rabana ya ja kwanan ka assistant commissioner da Abubakar Muhammad Abubakar gaida ka assistant commissioner da Abubakar Warana je ga babban zaki assistant commissioner da Abubakar baban mu mai abin mamaki assistant commissioner da Abubakar kuma aiji ba mamaki assistant commissioner da Abubakar aiji Sofoman gaida shi assistant commissioner da Abubakar Sofman ara sai gaida shi assistant commissioner da Abubakar wannan kun ga mai gwazo ne assistant commissioner da Abubakar mai isanin mutunci na ne assistant commissioner da Abubakar mai taimakon talakawa ne ga mai gaya nan ko tashi ko bani salon girma ga mai kayan yaƙi a gaida maza na gaban girma aiji Ibrahim Idris ya cika mai girma aiji Ibrahim Idris gamje mazan fama aiji Ibrahim Idris baban alfarma Allah ya suturta ka Allah ya karo mai girma malam ga mai kayan yaƙi a gaida maza na gaban girma kun ga shi aiji Ibrahim Idris ya samu giwa kun ga shi aiji Ibrahim Idris ba kadan ne ba kuma shi aiji Ibrahim Idris ya zama sardona shiga mai kayan yaƙi Allah ya karo mai girma ga mai kayan yaƙi a gaida maza na gaban girma yana matsa gaba sai yaran nashi a yanzu zan gaidar ma'ana Muhammad Sani Aliyu gaisuwar ka na miko Muhammad Sani Aliyu yaran shi ne mazan fama yaran ACP Abubakar Allah da dogirma baka daga Abdul Zazzau Allah ya kare mu Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa Allah ya karawa Abubakar lafiya amin